Sashen Hausa na Tele Sahel kenan ya soma gabatar da shirinsa na yau dinnan Talata. Yau muna ranar 18 ga watan Maris shekarar miladiya ta 2025 da ta yi daidai da ranar 18 ga watan Ramadana. A halin yanzu muna cikin daren Laraba 19 ga wannan wata na azumi. Hijira tana da shekaru 1446. Masu kallon da sauraron mu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake saduwa da ku a daidai wannan hili na waɗannan labarai na yau. Da fata an sha ruwa lahiya ga kuma yadda labaran namu na yau suka kasance. A ranar yau dinnan Talata, shugaban majalisar ceton kasa Brigadier Janar Abdulrahman Chani ya jagoranci taron majalisar ministocin kasa. Idan Allah maɗaukin sarki ya kai mu gobe a cikin shirinmu za ku ji mu ɗauke da ƙarin bayani akan abubuwan da aka tattauna kuma aka tsaida a wannan taron. A ci gaba da waɗannan labarai mu sanar da ku cewa gidauniyar ceton ƙasa da aka girka domin tattaro gudunmuwar 'yan ƙasa nan da can saboda gudanar da ayyuka na ƙaruwar al'umma da kuma ci gaban ƙasa. A ranar yau dinnan shugabar ita wannan gidauniyar cewa da Madam Bura Raki Jarmakwai ta kira 'yan jarida da sauran mawaka da kuma artist domin tattaunawa da su da kuma yi musu fashin baki a game da yadda gidauniyar take tafiyar da aikinta na tattaro da waɗannan gudunmowi daban-daban. Haka zalika ta yi musu bayani a game da irin yadda idan aka samu waɗannan kuɗaɗe ake amfani da su wajen gudanar da ayyuka na ƙaruwar al'umma. Ɗaya daga cikin wakilai na 'yan jarida cewa da Mudi Musa da kuma wakilai na mawaka da sauran artist cewa da Sani Mai Goshi sun yi muna ƙarin bayani a game da yadda suka fahimci ita shugabar ita wannan gidauniya ta ceton ƙasa da kuma yadda suke ganin cewa bangarorinsu daban-daban za su iya kawo gudunmuwa sosai saboda ci gaban wannan aiki. Ga dai bayanan da suka yi ɗaya bayan ɗaya. Lallai mun zance kuma an kwatanta mana a matsayinmu na 'yan jarida yaya shi wannan fon in yake tahe da kuma a ranar da muke yau wani sakamako ne shi fon in ya samu kuma ina aka sa kudaden ko ina ake da niyan sa su. To lallai muna iya cewa mun gamsu da duka bayanan da ita president na fon ta yi saboda abubuwa da yawa wanda da ba mu sani ba a wanga gamuwan mun samu kanmu ya waye sosai saman shi. To akwai abu guda wanda muka yi insiste saman shi shine na yanda za a yi a ga yanda fon in paske in kun lura da sivire babu kaman kwakwarar hulɗa tsakanin ita fon in da kuma kahohin watsa labaru na gargajiya wannan da kuka sani radio da tele da journal da saura. To mun haɗu wannan kuma ita president in ta ce lallai ta lura kuma zata duba da yadda zata yi furke shi wannan aspe da muka yi suleve a samu a ga yadda za a yi aiki da shi furke gaban nan duk abin da fon in zai yi ya zamanto kawohin watsa labaru musamman masu zaman kansu da na gwamnatin su ma wato an sa su cikin tahiya saboda yau kun san tahiya ke ace kiki wanda wasu 'yan uba wanda ba su ki ba su ga yau an waye gari Nijar kin ma gaba ɗaya ta watse. To duk abin da ake nema a yi na alheri suna nan daga baya suna ja ta ƙasa furke dai abubuwan su wargaje furke su gurin su ya samu ya ci. To lallai a matsayinmu na 'yan jarida mun gane wannan kuma mun ɗau alkawali na duk yadda za a yi idan wato an shinhuɗa wannan partenariya tun ba a samu partenariya ba ma aiki ne da kullum muke yi kuma zan mu ci gaba da yi saboda ƙasarmu ta kwan lahiya ta tashi lahiya. Kuma ita president ta yi wani jawabi na cewa in kun ɗauka a Burkina Faso fon insu a ranar yau sun kai hal abin da kai kuɗi miliyar 195. To mu kuma Nijar hal yanzu muna a miliyar 26 kadai. To kun ga kenan akwai bambanci kuma tahiya guda ce ake bori guda ne ake matsayi. Don shi ya kawo muka ce to kenan akwai lallai necessity na a duba a ga yanda su ma wannan media in masu zaman kansu ne in na gwamnatin ne su ƙara ƙarfafa aikin da suke a ƙarƙashin ko mu ce bayan wannan fon in domin a ga yadda za a yi a ƙara waye ma 'yan ƙasa kai duk inda suke a isko su da wannan message na sensibilisation paske shi fon in an sa shi ne domin mu samu mu hutar da kanmu cikin wanga mai ake cewa bauta da su wa'annan nasaru da ƙasashen su suke so su tsaida mu ciki.
to abu ne wanda 'yan ƙasa ne aka ce kuma ba dole bane ba mutum ya zo kuma kowa ya san unhwanin fon in kenan ana jira ga kowane ya hudu in dala 2 ne in dala 5 ne in dala 20 abin da ke iya gwargwado ake so kowa ya dan kawo nashi domin mu gwade mu ma wagata da ake tamu ce kuma muna kishin kasan mu kuma abin da duk zai zo a Niger muna tsaye tsayin daka mu 'yan Niger domin mu karɓi abin in ma yaƙi ne mu ma shirye muke domin mu karɓi yaƙin saboda bori guda ake ma tsahi borin kuma shine Niger kuma ina ji lallai wannan kowane ɗan Nijar ya gane kuma kowa ya kamata ya gane haka. Ta kira artist, ta kiri blogger da influencer duka gaba ɗaya ta kira Yesu. Kuma mun zo mun saurare ta fi sabilillahi abinda muka shi ya mu mu kuma da abinda muka gani alhamdulillah. Ni dai a matsayina na artist vraiment na ji daɗi kuma an mu transparent kuma an gwada mu hanyoyi waɗanda ya kamata mu bi in muna buƙatar information bisa kan wannan abubuwa. Jisiyon in wannan abubuwa vraiment inda ma haka aka yi kowa ya san wannan hanyar da ba ma sai ta tara mutane wannan a matsayin mu na artist da influencer da blogger in suka bi wannan hanyoyin za su samu information wanda ya kamata vraiment ni abin da zani cewa guda ne mu shinshina mata ita da Allah ya sa aka bata wannan nauyi na gestion na wannan collect da ake yi na haraka fond de solidarité puisque CNSP ba ta yi trompe ba ta dauke ta CNSP ba ta trompe duk wanda kaga ta dauko ta aza ta yarda da shi ne kuma ta san zai iyawa mu dama ba mu da tantama bisa kanta ko kuma in ce ni ba da tantama bisa kanta a matsayina na artist vraiment yau mun ji daɗi kuma waɗanda suka zo vraiment sun ga gaskiya in dai mutum gaskiya ce yake nema ga explication inda ta bada to ya kamata a san raki mai gaskiya ce mutum ne gaskiya ce kuma CNSP da ta zaɓo ta tayo zaben kirki. Hukumar nan da aka girka mai suna HAPDP hukuma ce wacce ke sa ido sosai domin kiyaye labarukan sirri na jama'a. A ranar da waɗannan shugaban ita wannan hukumar ya kira wani taro domin wayar da kan masu garuruwa da masu unguwanni da merori da sauran masu faɗa aji saboda su dafa masa a cikin wannan kokari da ake yi domin kiyaye labarun sirri na jama'a kar su je su tagayyara ko kuma su jawo wata illa a cikin sha'anin yada labarai da kuma zamantakewar al'umma gabaki daya. Shi dai shugaban ita wannan hukuma cewa da Iro Adamu ya yi ma abokan aikin mu karin bayani a game da wannan horo da suka bayar. Taro ne wanda zan ba da karatu a wajen magajin gari da masu unguwa da duka dai masu haɗi a shi bisan labaru bisa yanar gizo waɗanda suka shahi sirrin mutane mutuncinsu ko kuma in ce bisa kare su tunda in ka diba na'urar gizo labaru suke na'urar gizo cikin labarun nan akwai wasu labaru wanda aka keɓe wanda ake ce ma labaru wanda suka shahi ɗan adam to ni hukumar da nike shugabata aikinta ta kula da labarun nan da ake sanyawa fuskin mahi yawa ba wanda ke da labarun ba ke sa shi da kanshi bince mai su bai sanya ba mai mahi yawa wasu ke sa labarun wasu to sai zama to labarun nan da ake sa wani lokacin akwai cin mutunci akwai shiga rayuwa kai in ce ma wani lokacin rayuwa dan adam ma tana iya ta shiga cikin wani hali na kakanike in ba kula ba to wanga taro dan mu ba da horo ne kamar yadda na ce ga magajin gari masu unguwa da masu haɗi aji don su san mi doka ta tanada bisa wannan zance su suke kusa ga jama'a in muka ba su horon za su aika shi ga jama'a cikin unguwa a cikin gidaje don duka 'yan ƙasa su san haƙƙinsu su san in an ciskuna musu bisa waɗannan labaru da suka shahe su ina suke iya su kai ƙara kuma mai doka ta tanada wajen hukunci in kuma su da kansu ma suka aikata bisa labarin wasu
kenan shi taron wanga na tunar da kai ne. Daga nan babban birnin Yamai sai mu isa zuwa jihar da magaram, inda a ranar jiya gwamnan jihar da magaram kanal masallaci Mamman Sani ya jagoranci wani taro na girka kwamitin nan wanda zai kula da tsara babban taron nan da za a yi karo na 11 na wato kungiyar da'irorin kasar Nijar baki daya, taron da zai gudana a birnin da magaram a nan gaba, kamar yadda za ku ji a cikin wannan rahoto na Ismailu Usman da Abdulrahman Usman. A nan ɗakin shawara na ma'aikatar gwamnan jiha, a nan ne aka gudanar da babban wannan zaman taro na girka kwamiti na jiha wanda zai kula da maganar shirya babban zaman taro da'irori na ƙasa gabaki ɗaya. A gurin wannan shagulgula an soma ne da taken ƙasa, bayan nan sai aka saurari jawabi barka da zuwa tattaccen hukumar birnin da magaram Alhaji Isu Mamman, kuma a matsayin shi na mataimakin shugaban kungiya ta da'irori na ƙasa gabaki ɗaya. Barka da zuwa da babbar kungiya ta ƙasa da ta zo ta wannan birni na da magaram. Daga nan sai aka saurari jawabi gaban kungiya ta da'irori na ƙasa gabaki ɗaya. Kwananala Bubakar Sumana Garante, da a cikin jawabin shi ya ƙara kai godiya bisa kan wannan gagarumin tarye da aka musu a fuska wannan jihar, kuma ya ƙara kai godiyar shi bisa kan irin kama da jagororin wannan ƙasa suke musu a bisa kan zartas da aikinsu. A sahun gaba shugaban ƙasa General de Brigade Abraman Chani da Firaminista Ali Muhammad Lamin Zan da mambobi na CNSP da mambobi na gwamnati, zuwa kuma ga minista cikin gida General de Brigade Mohamed Tumba. Daga nan kuma ya yi fatan wannan babban girka kwamiti da za a yi a fuska wani jihar ta da magaram, da fatan wannan yauni da za a dora musu su yi shi yadda ya kamata. Daga nan sai aka saurari jawabi na mai girma gwamnan jihar da magaram kanala masallaci Mamman Sani, da a cikin jawabin shi ya ƙara kai godiya zuwa ga shugaban wannan kungiya ta da'irori na ƙasa gabaki ɗaya bisa kan zaɓin da aka ma jihar da magaram na shirya wannan babban zaman taro da karo na 11 wanda zai gudana. Kuma ya yi fatan wannan kwamiti da za a sa a fuska wani jihar za su yi aikin sin da ya kamata, kuma su ɗauki duka yaunin da ya kamata don a gudanar wannan taro lamun lafiya, kuma a fita kuma a wakiltaccen hukuma ta Liberi Mari Sale ta bayyana mun ma'anar wannan rangadin nasu a fuska wannan jihar ta da magaram. Aiki da ya kawo muna nan ga muna da babban taro a ce ma journée des communes. Wannan journée des communes duka commune da ana cikin Niger ne zai gamu nan Zandar. Muna wuce ma mutanen 1000, kuma an IAS za su zo wanda za kawo mana gudunmuwarsu, su ma za su zo, yan CNSP ma za su zo. Kenan ba karamin taro ne, wannan babban taro ne. Za mu kawo aiki da muna yi cikin komin inmu. Muna so mu AMN tun da mun zo mu ce za mu yi intercommunality. Menene intercommunality? Komin in wannan cikin Zandar akwai aiki da za su yi cikin komin insu, cikin Maradi babu shi. Kenan 'yan Maradi da 'yan Zandar za su kama juna su yi aiki guda. 'yan Zandar albishirinsu duk da aiki da suna yi, muna yi babban fuwar, sai su kawo kayansu su saida. Kenan babban alheri ne. Bayan an kammala zaman taron, mambobin tawagar sun kasance a nan babbar jami'a ta Andre Salifu don gani gurin da za a shirya wannan babban zaman taro na da'irori karo na 11, kuma da ganin gurin da za a yi kasuwar baza koli na komin daban-daban. Daga nan kuma suka kasance a fadar mai martaba sarkin da magaram Alhaji Abubakar Sanda Umaru, da suka kai mishi ziyarar ban girma kuma da bayyana mishi ma'anar wannan rangadin nasu a wannan jihar ta da magaram. A da magaram din har wa yau mu sanar da ku cewa a ranar yau dinnan talata ne aka bude wato karatun alkur'ani na musabaka da ake yi shekara zuwa shekara a nan gidan rediyo na jihar da magaram. A wannan karo magatakardan ofishin gwamnan jihar da magaram ne ya jagoranci wato bude wannan musabaka ta bana. Rakiya Adamu da Lawali Usaini sun halarci wato bude musabakar, ga kuma rahoton da suka hada mana akai. A babban gidan rediyon na jihar da magaram ne wato RTN aka kaddamar da wannan babban biki na bude musabaka ta karatun alkur'ani mai girma karo na 18. A bana fiye da ɗalibai 400 ne da suka fito daga makarantu daban-daban na da magaram za su yi wannan musabaka daga izib 1, 5, 10, 15, 30 da izib 60 wato alkur'ani kamili. Wakiltaccen hukuma na birnin da magaram Alhaji Isuf Mamman ya yaba kwarai game da wannan tsari na shirya musabaka ta karatun alkur'ani mai girma.
Allah shi albarkacin wannan wata mai rahama ta Ramadan. Allah ya sa muna cikin masu rubu da muka zo buɗin wannan musabaka. Allah shi sa a yi shi lahiya, a yi da lahiya. Daga nashi waje Malam Muhammadu Malam Ibrahim, shugaba na ƙasa na makarantun allo, ya bayyana mahimmancin irin wannan aiki na Allah da gidan rediyon jihar da Magaram ke yi. Wannan musabaka yau shekarar ta 18 wanda Alhaji Kasim Mutari tun lokacin da iya chef de program ya bude ta ya kirkiro ta tare da manyan malamai kamar su Malam Amadu mai wa'azi Allah ji kanshi da sauran malamai wanda suka ba shi shawara. Don haka muna godiya ko muna fata Allah ya saka da alheri saboda Allah ne ce in tansurullahi yansurku wa yusabit aqdamakum. Idan kuka taimaka ma addinin Allah to Allah zai taimake ku kuma ya tabbatar da digadiganku wasu makiya ba sun ci nasara akan ku ba. Shugaban gidan rediyon jihar da Magaram Alhaji Kasim Mutari a lokacin da yake nashi jawabi ya isar ma jama'a gaisuwa ta Darakta General na RTN Abdullahi Kulbali da kuma wadda take kula da jihohi Hajiya Maimuna Tembo. Bayan haka Kasim Mutari ya nuna irin daraja da girman wannan aiki na Allah wanda ya kamata kowa ya kawo tashi gudunmuwa domin Alkur'ani ya cece mu a gobe da kuma samun ci gaba da kwanciyar hankali a cikin ƙasa. Kamar da na ce aiki ne na Allah kuma yau misali yaje kusan shekaru 20 ba ɗaya ko ba biyu muke wannan aiki. Alhamdulillah kamar jarabawa ce wani lokaci Allah ya taimake mu muka yi yau da shekaru 18 kuma kaɗan ya yaɗaɗu sosai duk cikin jiha ko ina cikin jihohin ƙasar nan abin ya zamanto babban alheri babban abin alfahari ko ina ana yi. A lokacin da yake jawabin kaddamar da soma wannan musabuka magatakarda na jihar da Magaram Burema Musi Muhammadu ya jinshina ma ma'aikatan gidan rediyon jihar da Magaram game da wannan fusa'a da kuma irin kokarin da suke wajen yada addinin musulunci. Da sunan gwamnan jihar da Magaram da sunan mai girma shugabannin namu general da brigade Abdulrahman Chani muna ma malamanmu da talibanmu muna musu godiya. Mu bayyana muku da cewa insha Allahu a ranar 27 ga wannan wata na Ramadan za a gudanar da shagulgula don ba da tukwici ga ɗaliban da suka yi nasara a wannan musabuka. Da fatan Allah maɗaukakin sarki zai ci gaba da kare ƙasar nan ya tabbatar mana da zaman lafiya, kwanciyar hankali, arziki da wadata. A nan muka kawo ƙarshen waɗannan labarai na yau sai kuma gobe idan Allah maɗaukakin sarki ya kai mu baro arzika na nan tahi domin karanto muku da waɗansu labaran. Ni kuma a madadin abokan aiki gabaki ɗaya da suka taya ni gabatar da wannan shiri na yau nake fata alheri da ku daga nan sashen Hausa na Tele Sahel. Ma'assalam.